Salamu alaikum masoyana. Akwai comedies masu kyau, masu abin dariya cikin wannan YouTube din nawa, Dumbari TV a cikin YouTube. Ku shigo, ku kalla, ku yi nishadi. To za ka ga Allah ya kawo mu zamani, saurayi bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba, ba as ba cas, sai ƙarya fal ciki za ka ga. Sai a saka earpiece. Ana na haka, ana tafiya hanya. Abokina, yaya, abokina, ai ta ƙarya, ayi wa ƴan mata ƙarya, ayi wa abokanai ƙarya, ayi wa kowa ƙarya, ana ƙarya, ana tafi a titi, ana na haka, ana buɗe rewa, ana na irin tafiya, ana wani ma sa ka ga lafiyar shi, ƙafar shi kalau yake, amma yana wani irin tafiya. Kaman kura da ake hankaɗawa, a dinga ƙarya. 'Yan matan su ma 'yan mata sun waye a wani cakare a suma a saka earpiece ana yawo a ratayo jaka yi kwalliya a dinga wani irin tafiya kaman kaga budurwa kaman ba kasa take taka ba kaman ba ta kaci da dinga wani irin tafiya wai ta gayu daga an ci an zo gidan ce in ba me aka dafa sai a ce tuwo ni ba na cin tuwo ke ga budura ta ce ni ba na cin tuwo saurayi ta ni ba na cin tuwo kai ka manta sanda kana jariri kana yaro sanda kake zama kana rarrafe sai a dauko tuwon nan da miya sai a dauko tuwa dangwala da miya baka ka ci kana cin sai kuma dauko tuwa dangwala a baka da miya a sa kana cin kana lashe bakin sai kuma dangwala maka kana ci kana lashe baki a baka ruwa in ka sha ka manta lokacin yanzu kana ganin kai ka girma ka zama saurayi ka waye ka dinga cewa amma kullun babin da ake dafa gidan nan sai tuwo kullun sai tuwo to in ba yi tuwa gidanku ba me za a dafa tuwon nan ka manta da shi aka rene ka kai girma har ka zama mutum ka zama wani abu amma ka dinga ƙarya wani mai da yake yawo da earpiece din yana ta wani ƙarya yana ta wani abin nan haka hanya ana taba shi ko garin yaya aka samu mistake sai kaga ba wayar earpiece din ya saka jikin shi na ta ƙarya ina ta wani bokarewa ina wani irin tafiya wai shi gashi saurayi dan gayi. To, gashi nan dai mu dai ba ma raina abinci tuwo gashi nan ƴan nan hasko su gani. Mu gashi nan tuwo ne hasko ƴan nan ba so kusa ki haska gani gashi tuwo ne. Tuwon masara miya kuka gashi nan na ɗumama shi. Mu ba ma raina abinci kowane iri ne gashi nan tuwon masara miya kuka na ɗumama shi. Gashi nan zan zo yanzu karya da cin koshi ga kuma yaji. Yan nan ku ne babura menene ma sunan wannan yajin naku yaren naku yajin gauta to gashi nan zan sa yajin gauta in cin koshi abina mu ba ma raina abinci gashi barin ƙara haskawa. To gashi nan tuwon masara miya kukan ci abina koshi ga kuma yajin gauta da zan sa. Gauta kayan ma mutanen babura ne yan Borno zan san cin koshi mu ba ma raina abinci dan haka samari da yan mata sai ku yi hakuri babu wani iya yi ni ba na cin tuwo sai ku yi hakuri idan kai namiji ka kama sana'a kai gidanka kai aure sai ka ci abin da ranka yake so ke ma budura sai ki yi hakuri da abin da aka dafa gidanku ki ci. Duk sanda kika yi aure kika je gidan mijinki kya ci abin da ranki yake so. Assalamu alaikum.